kaga wata sarauta ta Allah. Wani malami ka taba ganin ya zo na bayanin sahabban manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi an zo ana kwaikwayon sunayensu ana masa dariya? Wannan sabon malamin nan rigirigi da ya zo yake ta karanta malamai sahabban, yake karanta sahabban Shehu Tijjani, kana ga yadda 'yan duniya suka mai da abin wasa. Kadibi da aka mai da abin wasa, ka san me yasa? Shin su wannan sahabban su ne ya kamata a sanar da mutane tarihinsa ko tarihin sahabban annabi? To neman girma ne aka zo, sai Allah ta'ala ya bata abin. Girma ne aka so a nuna, sai Allah ya bata girman. Wani ya ce su ai sahabban manzo Allah ma akwai masu irin wayannan sunayen, me yasa su wannan sunayen ba a dariya? Wani sahabi ne kaji an gaya sunan shi an yi dariya? Suna da sunaye wayanda suke sunayen zaka ji su ne masu wahalar gaske, amma ba za a taba gaiba kai dariya. An zo da hadisi an ce an Abi Darda, billahi lazi ba abin da kan illa bacin girman Abi Darda ga zuciyarka, ko ba mai wasa da abin. An san kowa ake cewa, amma ka diba wanda bayan Allah nan malam shegantaka in ka shiga cikin media, wani albarbari, wani tagazuti, ka diba lalata da ake mutanen nan malam. To Allah sa mu dace. Wani dan ji yake komi haka ne za ka yi ta yin su. Kada wai ta malamatu, Allah karba asiri. Wallahi tallahi malam an sake godaban annabi ne. Wannan mutanen su ne kyau a zo ana karantar da jama'a ko sahabban annabi. Me ya suka yi wanda suka hina sahabban annabi? Me ya suka yi? Me ya suka yi? Wani aiki ne suka yi? Babu wannan aikin, babu shi. Amma da an mance da sahabban annabi. Yanzu ka ce musulmi ya zano maka sahabban annabi, ka kawo aiki. Ka kawo aiki. Me yasa? Saboda ba a karantar da al'umma sahabban annabi. An sai ana ta baku labaran karamatul auliya'i. Ya akwai waliyai irin sahabban annabi, amma hawa ka suka yi. A cikin waliyai na rabbani an rantsuwa suke. Batun ilimi na tsantsar sanin Allah, ka jawa. Batun ilimi na tsantsar sanin Allah sai aka mai da sahabbai gehe, aka ce a cikin waliyai na rabbani. Dan Allah, waliyan Allah in ka cire annaba su ne waliyan Allah. To amma ka ce a cikin waliyai na rabbani, wallahi ba warzo kamar wannan shehin nasu. Annabi wai annabi ya mai kashi. Allah ka shiryar da mu.